Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yadda za ku fasa wannan dutsen ku samu ku fito da diamond a cikin Fintopio ku samu HP guda 2000. Su kamar yadda za ku gani shine a farkon minti 10 na kowace awa wannan dutsen yana kawo a cikin Fintopio. Su yadda za ka yi shine kawai ka zo kake danna shi da ƙarfi kamar yadda muke typing din stop swap, notcoin, hamster da sauransu. So amma akwai wani mataki da zamu kai inda zamu daina dannawa da ƙarfi mu fara dannawa a hankali. Kamar yadda za ku gani yayi fashewa ta farko. Ka'ida yana fashewa guda 4 ne, so a ukun farko ne muke son zamu danna da ƙarfi. Yanzu gashi nan za ku ga yayi ta farko, yayi fashewa ta biyu. So muna tafiya zuwa ga fashewa ta uku. Cikin minti 1 mutum zai iya yi wannan, kuma zaka iya samun HP guda 1500 ko 2000 ko 3000. Kamar yadda za ku gani yayi fashewa guda 3. Yanzu wannan ita ce fashewa ta ƙarshe. Daga sanda suka fara maka wannan warning din na attention, don't break the gem, sai ka fara bi a hankali, sai ka daina dannawa da ƙarfi. So kamar yadda za ku gani shine ina danna duk after 1 second. Ina danna duk after 1 second. Ku kula da kyau, akwai lokacin da dutsen zai fashe ta 4 nan. So a wannan fashewar yana yi zan daina danna, saboda kana danna ka fasa diamond din, amma yana fitowa yana nuna dutsen ya fashe sai ka tsaya. So kamar yadda za ku gani shine sun bani HP guda 1000 a yanzu, wanda wani kuma za su iya su bashi guda 2000 ko 3000. Ya dai danganta da sa'arka da kuma yanayin yadda kake playing din akai-akai, amma dai mafi karanci shine su baka guda 500. Wani lokacin za su baka hira 500 kamar da kuke gani. Gashi nan za mu sake yin wani mu ga gashi nan dai muna ta muna tattafa kamar yadda ake tattafa hamster da tap swap. Gashi nan muna tattafa ga muna ta yi da sauri gashi nan muna ta yi da sauri muna tattafa. Ya sake fashewa ta biyu kenan. Sai ka ci gaba da tattafawa da sauri zaka ci gaba da tattafawa da sauri. Ya fasawa ta 3 sai fasawa ta ƙarshe. Da zaran ya nuno ma attention don't break the gem, sai ka zan kai bayan sakan ɗaya har ya kai inda zai fashe ba tare da ka fashe diamond ɗin ba. Gashi nan muna ta 1 second tap. Gashi nan yana tafiya. Gashi nan muna tafawa. Gashi nan zai fashe. Yawwa kun ga ya fashe ba tare da na sake tafawa ba. Lokacin da wannan zai watsinke. Yau kun ga shi ma wannan ya bamu 1000 kamar irin wancan da muka yi. Shi ma ya bamu 1000. To wani lokacin yana iya baka 1500, wani lokacin 3000, wani lokacin kuma yakan iya baka 2000 ko 500. Ya ta'allaka da sa'anka.